Albani. Ya ne? Me kace? A za ki fito a gobara mai kai kalma da ya kunna wata kallon ta wannan yake ga magana Ina ma kare yake? Allah ina mu dan samu dan Lalu, dan haɗu da ni ma, dan haɗu da ni. Dan Ban yi nan da Allah. Wasu sun ce kasala yake sa. abu godiya nake Sai dan samu nan. Dan rika fito da ni mana ni ma. Ba haka da mu. kuma wallahi na dan gwama da Ha gane kenan ai. Dan rika Nan su labu. ko haka iyayi. haka ba mu nan ba ai wanne ne zai ka ga mai cewa mun dawo aiki ko ba baya Hadin ne ma ne da yawa dan gaskiya kamata ya dawo gida haka ido bana da ya karbu cewa bai da yawa sun ya zama kaura fa kauren fa yana ga wani ba jan baki ba ma wannan abin ne na baki wanda ake sa bakin nan. Kwalli ba? Dogon makilin nan baki ka gane. wanda suke matsa Kwalli zan ce. nan gaba makeup kit za mu siyo